lamba daya. haka wannan daidai ne. Wala ina ba su tsoro don a yanzu na zama toro. Idan na je biki sai ka ga mata su zo a jere suna taka rawar da zambaji kan baban koro. Yanzu manta da kura babu laya ba kau da bara. Allah ya ban masoya maza da mata yara da manya. Duka inda na je masoya na yi mini kara. Allah ne ya bani babu tsibina babu dabara. Ya za ku yi da ni makiya a duhu daga kuna rara. Kawai ku bani sai ta Allah ta yi ku bar tijara. Dan babu dawamamme a duniya sai Allah ta bara. Babu mai iya kwasan juwa da hannun babu mara. Zakaran da Allah ya son shi ne yau yake ta cara. Duka bugu da shalugu da makiya bai hana ni tsira. Shekaru da dama kuka hau kaina kuna ta tsara. Allah ɗaya na rike ba zan yi zafi ba ko fitsara. A haye sama ruwa ruwa a haye kasa ruwa. A haye duk wanda ba shi da naira lallai yana cikin ruwa tundum. A haye sama ruwa ruwa a haye kasa ruwa ruwa a haye kasa ruwa ruwa a haye sama. Barambarama yau ne za a yi ban kaura. Barambarama yau ne za a yi ban kaura. Kana ciki suna a waje, kana gaba suna baya, suna ruwa kana kwale-kwale. wa yake zagina in tattaro buhun barkonu loko da mantalai tambarno in barbada in murguda in karkata in ta'a bari za mu yi maka maganin su sai mun kura lambar dan ana ce in yakin magana ya tashi mu yan amshi duk ni gishe. To ai kun san ni sauri gare ni ba hakuri ya kama da zawo kamar da amarya ta ga ango a ranar kun san babu sai kai zango ana karya mahasadan ko sun cika jirgi dan ubansu. Kun ga dai gwamna ya san ni zango sarakai ma sun san ka zango matasa ma sun san ni zango yan mata ma duk sun san ka zango waka da rawa an san ni Michael Jackson ma ya san ka zango. To duk wanda ya raina zaman wata sararin sama zai je can ya gyara maga ko zai dawo dan uban shi. Duk wanda ya raina zango ko ke kyashin ganin ka ko wane ne kasan nan me za ka yi masa zango. Zan hau sama derere sabule haka terere bankare haka were cakuda haka sherere bankada zurkuda cakuda markada tankada karkada cakuda murguda. Zango karka sauki ka san kai dan malamai ne sannan jikan gidan malam mai kurkabi mai risala mai karatun tsoron yin fituna mai ishimawi mai iziya na annabi masu dubin salati dan mai ta'ala mai kuru dan mai bagadadi mai risala kaga mai gulubin wani adiyati Allah shi ke abu ya san tabaraka ba ta kama da amma. To ai ko kazar gidan ita ma ta kai wai lillukan la ilaha illallah mu goda Allah tunda an haife ku ana salati an yaye ku ana salati kwarai ai dole ka goda Allah. Yanzu gefen mata zana koma masu gidan ranar garinmu in ba ku ba gari idan kun yi yawa a gari masifa. Kai mata ku ba ruwanku ku kwanta ku yi bacci a banku mu ne Allahu ya baiwa aiki kwarai ya ce ku yi mana biyayya ku zama ni'ima gare mu gidan auren mu sha bishasha. Gata nan gare ku labarin yar hausa na baku na shamonin da ke a cikin garin.